Taskar Labarai. Jama'a, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum ya saba zaƙulo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na taska, a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji yadda ake yi a musulunci idan abokan gabarka suka dawo ƙarƙashinka. Can kuwa daga babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 da ke zamanta a Mila Road. Kotun ce ta wanke wata mata sumul da soso da sabulu bisa zargin da take fuskanta na hukuncin kisa. A kwana a tashi dai aka ce ba wuya a gurin Allah. Kimanin shekaru 10 kenan cif da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka sanya bam a babban masallacin Juma'a na cikin garin Kano. Lamarin da ya janyo rasa rayukan mutane da dama, inda kuma wasu suka jikkata. Muna da rahoto akan wannan. Kaɗan kenan daga cikin kunshin rahotannin da za ku ji a cikin shirin taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan jara gama shirin. Ku biyo mu. Ina taya gona don shirin noman rani, aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na gaba na amfanin gonarka ya ninka a kyau. Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani karkashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Na sa rabana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu. Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba. To buɗe kunnuwanka, solar fertilizer and chemical product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe ƙwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna. Kuma a nan kanan daba kamfanin yake? Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adeja Road, unguwar 'yan kaba karamar hukumar Nasarawa a nan kanan dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08-123-7111. Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana. Da kuma tumatir luba. Solar fertilizer and chemical products, haɓaka noma da tattalin arziki. To madalla, yanzu kuma za mu tsunduma a cikin shirin na taska gadan-gadan. A yau rahotonmu na guzurin gobe alkiyama zai bayyana yadda ake yi a musulunci idan abokan gabarka suka dawo ƙarƙashinka. Ga dai rahoton da Ɗayyabu Umar mai rano ya haɗa mana. Kowa kusan a ce yana da masaniya akan irin azaba da wulaƙanci kala-kala da kafiran Maka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har da mutanensa. Sun kore su daga Maka, sun azabtar da su, sun kashe sahabbansa masu yawa, ciki har da 'yar Annabi sallallahu alaihi wasallam Sayyida Zainab radiyallahu anha da Sayyidina Hamza radiyallahu anhu. Duk da haka da ya ci Maka, ya shiga da runduna 10,000 ga waɗannan abokan gaba suna durƙushe, babu inda za su yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kuke zaton zan aikata a gare ku? Sai suka ce, alkhairi, kai ɗan uwa ne mai karamci, ɗan uwa mai karamci. Sai ya ce, babu abin da zan faɗa sai irin abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa ga 'yan uwansa, babu baƙin ciki tare da ku, ku je din na yafe muku. Da musulmi za su yarda su yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka ci zaɓe su daina ramuwar gayya a junansu, to da musulmi sun ci gaba. Amma da yake shaiɗan mugu ne, kana cin zaɓe sai ya ce wanda ya yi maka mari 10 kai ka yi masa 20, sai ya ce na yi maka mari 10 amma ka yi mana 20, babu komai, mu ma za mu ci zaɓe ne. Shi kuma dama Allah ya yi alkawarin ranakun nasara kewayawa suke yi, yau gare ka gobe ga waninka.
to da ɗaya ɓangaren ya ci zaɓe wanda aka yi wa mari 20 shi kuma sai ya yi mari 50 sai su kuma idan suka samu dama a wani zaben sai su rama da mari 100 kenan sai musulmi su yi ta rusa kansu da kansu saboda matsala ɗaya, wato ba sa so su yi koyi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu sani idan har musulmi suka bar afuwa ga juna suka ɗauki gaba da ramuwar gayya a kan junansu to akwai gagarumar matsala wacce ba za a fita ba sai an yarda za a bi tsarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi a kansa. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai. To a gaida liman, Allah ya saka da alheri. To da yake kuma yau take Juma'a hajji babbar rana, za mu kawo muku fassarar huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan da ke jihar nan. Wakilin Taska Aminu Ibrahim Sheka ya leƙa wasu daga cikin masallatan. Ga rahoton da ya haɗa mana. Cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga cikin masallacin Juma'a na Ibadar Rahman da ke unguwar Sabar Mandawari a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin Dr. Gwani Ishau Abdullahi Bichi yake jagoranta, inda ya gina hudubarsa mai taken koyi da halayen manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ce matukar zamu tafi a kan hakan to fa babu shakka rayuwa za ta yi kyau. Allah ya yi gaskiya da yake cewa annabi Muhammad rahama ne gare mu, saboda rahama ce ga dukkan mutum, rahama ce ga dabbobi, annabi Muhammad aiko shi rahama ce da ni'ima ga hatta ma wato aljamadat, abinda ake cewa aljamadat wato abubuwa waɗanda suke kamar marasa rai kamar su dutse, su bishiya, su wane ne da sauransu da itace, duka waɗannan to aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahama ne duk gare. Daga cikin masallacin Juma'a na Murtala Muhammad kuwa, wanda babban liman masallacin Malam Kabir Badamasi dan Taura yake jagoranta, shi ma gina tasa hudubar akan cewa da mu ƙara saka tsoron Allah a dukkanin al'amuranmu da muke gudanarwa a ban ƙasa, sannan kuma ya shawarci al'umma musamman masu hannu da shuni da su dinga taimakon na ƙasa waɗanda ba su da shi. Da ƙarshe malaman sun yi wa jihar mu addu'a kan ƙarin samun zaman lafiya da kuma ƙaruwar arziki har ma da ƙasarmu baki ɗaya. Mai rahoto Aminu Ibrahim Shika, Taskar Labarai. To a gaida Aminu, sannu da ƙoƙari. Shirin na Taska yanzu kuma zai yada zango ne a babbar kotun jihar Kano mai lamba 11 da ke zamanta a Mila Road, don jin yadda kotun ta wanke wata mata subul da soso da sabulu bisa zargin da take fuskanta na hukuncin kisa. Wakilinmu na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran na ɗauke da ci gaban wannan rahoto. Tun da farko dai matar mai suna Murja Hashimu da ke zaune a garin Daka Tsalle a yankin karamar hukumar Bebeji ta fada komar jami'an 'yan sandan yankin karamar hukumar ta Bebeji ce bisa zarginta da laifin hallaka wata kankanuwar yarinya, inda bayan kammala binciken farko aka gurfanar da ita gaban kuliya. Kunshin tuhumar da aka yi wa matar dai ya kunshi tuhumar cewa matar ta naɗe wata kankanuwar yarinya mai suna Maryam Abdullahi mai shekara 2 kacal a duniya a cikin hijabinta, inda ake zargin ta jefa ta a wata rijiya nan take kuma rai ya halinsa. Tun a ranar 25 ga watan Agustan shekara ta 2022 da ta gabata, sai dai kuma yayin da lauyan gwamnatin jihar Kano barista Zaharuddin Mustapha ya jagoranci gabatar da karar, ya gabatarwa da kotun shaidu har guda 7 ciki har da mahaifiyar kankanuwar yarinyar da kuma ɗan sanda mai gudanar da bincike a sashen binciken manyan laifuka da ke Bamfai. Sai dai kuma a zaman kotun na Alhamis din nan, cikin hukuncin da mai shari'a Justice Nasiru Saminu ya karanta, ya wanke matar daga tuhumar kasancewar an gano ba ta da hannu cikin kisan kankanuwar yarinyar, kana kuma kotun ta sallame ta da nufin wucewa gida ba tare da sauran tuhuma ba. Abubakar Abdulkadir Uran, a Taskar Labarai. To Uran, Allah ya kiyaye gaba. A nan kuma shugabar ƙungiyar wofance Hajiya Dr. Salamatu Garba ta ƙaddamar da rabon tallafin taki da iri cikin sauƙi domin sauƙaƙa wa manoman ƙungiyoyinta na jihohin Kano da Jigawa. Layabu Umar Mai Rano na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Da take ƙarin bayani akan lamarin, Hajiya Salamatu Garba ta ce wannan tallafi na taki da iri na daga cikin matakai da ƙungiyar ta Wofan da haɗin gwiwar Mastercard Foundation suka shirya don tallafawa manoman ƙungiyoyin Wofan na jihohin arewacin ƙasar nan su samu sauƙin noma hekta 6,000 a nomansu na rani. Taska ta ji ta bakin waɗanda suka amfana da wannan rabo, inda magajin garin Aujara ya ce tallafin zai sauƙaƙa wa manoma raɗaɗin rayuwar ƙasar nan. Da a baya kafin mu samu wannan gatan gaskiya muna shan wahala. Tunda na farko yamin muka tashi ka gashi mun samu iri kyauta. Na biyu gashi an ba mu taki kuma a cikin rango mai sauki wadda za mu ji daɗi domin bunƙasa harkokin nomanmu musamman kamar yadda muka samu a na da damuna gashi mun samu na rani. Wannan kaga cewar shine babban kalubale da ya fi damun mu. To duka abin da zamu yi a yanzu mu ce kalubali kaga kan cewa na harkokin mai ne da dan sauran magani to kuma gashi yanzu wannan abin da muka rage na hannun madadin kan cewa mu sai wannan takin to yanzu ne kuma zamu mora wannan abin ko mu rage radadin wannan kalubalen da muke samu a da. Sai mataimakiyar shugaban kungiyoyin Wofan na Ciromawa Usaina Yakubu ta faɗi irin noman da za su yi sakamakon samun wannan tallafi. Kamar noman shinkafa haka, noman alkama, noman masara, to insha Allahu da mu mata ba ma yin noma, amma yanzu sakamakon wannan taimako da mama ta bamu na taki da shinkafa da komai insha Allahu za mu yi noma kuma za mu yi noma kamar yadda ya kamata. Muna dai ƙara godiya. Daga nan ne na'ibin limamin Juma'a na garin Dumaji, Malam Suraja Ma'azu ya fito da alkhairan da zai shiga gidajen ma'aurata tunda mata ne mafiya yawan masu amfana da wannan tallafin. Matan mu suka samu jari da yadda Allah za ka samu zaman lafiya a gida, amma mai gida babu, uwar gida babu, to sai ga ta tashi tashin kula. Amma idan ya zama na mata su ma sun fito suna fafutukan neman na kansu, to in Allah su wasu bangarori da yawa na rayuwa, dan kudin tara na yara da sauran abubuwa na gida, dan kudin magi da sauransu sai ma mu ji ansa. Kai wata ran ma idan aka ce mata mu jajirtacciya ce in Allah so za ga abinci har da nama. Ɗayyabo Umar Mai Rano, Taskar Labarai. To Malam Ɗaya, Allah ya taimaka. A karan farko wasu yara 'yan asalin jihar nan tamu ta Kanan Dabo sun yi wani jirgin sama mara matuki domin nuna irin fasahar da Allah ya musu, kamar dai yadda za a ji a rahoton da wakiliyarmu Nafisa Isa Muhammad ta haɗa mana, har ma ta zanta da ɗaya daga cikin samarin da suka ƙirƙiri wannan jirgi. Nafisa gare ki. Kamar yadda gwamnatin Kano ta ba wa ilimi fifiko, haka shi ma wannan saurayi tare da 'yan uwansa suka dukufa wajen kera wannan jirgi marar matuki, inda na zanta da shi ta wayar salula. Masu sauraro za su so su san yaya sunanka? Sunana Aminu Jibril Usman. Me ya ji hankalinku kai da abokananka kuka kirkiri wannan jirgi marar matuki? Ya abin da ya fara burge tun farko dama gaskiya jirgi yana burge ni. Shin kun samu tallafi daga gwamnati? A'a, Allah ba taɓa samu komai ba har yau dai. A ina kuka tashi jirgin? Nan fiyanti ne fegi nan wajen sharaɗa, a nan muke tashin samari san gama. Nisan nawa yake ci a sama? Na ɗauka kilomita 1 zuwa 2. Yaya wajen saukar jirgin yake? Ƙasa ce, wani zuwa ma an aka sauke sai ana iya samun matsala saboda tana da waye abu. Da me kuka haɗa wajen tashin jirgin? Da moto ne sai riba muke samuwa mu gyara ta, wani zubin ma mu haɗa ta da ita sai kuma batir abin da muke haɗa jirgin nan su ne bari muke yi da shi. Kun taɓa tashin jirgin bai dawo ba? Farkon yadda muke fara haɗa mun sha haɗawa kawai direct ne, yake har yanzu ma kusan direct din muke yi. Idan mun haɗa shi direct yana ma iya guduwa dubbinsa da za mu yi nisan da ba za mu taɓa bansa ba ma, saboda ko mun bi shi ba za mu same shi ba. Don ko ni nan na sha haɗa jirgi na ma wani a gida ma nake tashin sa, sai can sama ma in daina ganin sa gaba ɗaya. Kun taɓa haɗawa da kyamara wajen tashin jirgin? Sosai ma muna sa kyamara. Muna yi bidiyo na yadda yake yin sa a tsawon wani abu. Har drone ma muna iya haɗawa namu wanda za mu je mu dinga yin bidiyo da shi. Fatan taska a nan shine Allah ya ƙara basira. Nafisa Isa Muhammad a Taskar Labarai. To a gaida Nafisa, Allah kuma ya ƙara basira. Masu sauraron mu dai ku sha'afa. Kuna fa sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin dai shirin namu na Taska idora, bari mu leƙa sashinmu na talla mu karɓi wannan saƙo.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Iyalan marigayi Alhaji Sani Yahya da na Right Honorable Muhammad Bello Butu-Butu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu. A rushin ango Aliyu Sani Yahya da zankaɗaɗɗiyar amaryarsa Nasiba Muhammad Bello Butu-Butu wanda za a yi a ranar Asabar 30 ga watan Nuwamba 2024 da misalin karfe 12 na rana. Za a gudanar da gagarumin ɗaurin auren ne a masallacin Jamilu da ke gate na biyu a unguwar ta Jamilu. Sanarwa daga iyalan marigayi Alhaji Sani Yahya. Allah ya bada ikon zuwa, amin suma amin. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. To madalla. To yanzu kuma sai rahoto na musamman akan sana'o'in Bahaushe na Daure wanda yake yi don neman abin kaiwa bakin salati. Kamar yadda za a ji a wannan rahoto na Abdulhamid Mu'azu Suleiman. Bahaushe mutum ne wanda bai yadda da zaman da baro ba tun da fil azal, wanda yana da sana'o'in da ya gada tun daga iyaye da kakanni don rufawa kai asiri ba don komai ba. Sana'o'in sun hada da jima, kira, saka da sassaka da fatauci, rini da fawa. Haka yake ta yin sana'o'in nan ba don komai ba don ya rufawa kansa asiri da ma 'yan uwansa. To Abdulhamid din dai bai tsaya a nan ba, sai da ya zanta da wasu masu sana'a a nan Kano. Sunana Abubakar Abdullahi. To gashi kana sana'a kira, ya ka tsinci kanka a wannan kira? To ni dai kiran nan wallahi lahin sana'a ne ma dai a lokacin sa na koyi ta. Na koya ina yi tun ma ba a bani ko kwandala har Allah ya sa na iya ta. To dama an ce ai karamar sana'a ta fi da mutane. Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai. A kwana a tashi dai aka ce ba wuya a gurin Allah. Kimanin shekaru 10 kenan da wasu da ake zargin 'yan ta'adda ne suka sanya bam a babban masallacin Juma'a na cikin garin Kano, lamarin da ya jawo rasa rayukan al'umma da dama, inda kuma wasu suka samu raunuka. Wakilin Taska, Munzali Muhammad Hausawa, ya yi nazari kan yadda abin ya faru. Ga dai Munzalin. Ranar 28 ga watan Nuwamba ita ce ranar da aka cika shekaru 10 cif da kungiyar Boko Haram ta kai mummunan harin daya da ya tayar da hankalin al'ummar jihar Kano. A irin wannan rana ta Juma'a ne kasar Kano baki daya ta rikici a ranar 28 ga watan Nuwamba na shekara ta 2014. Harin ya faru ne ana tsaka da gab da gudanar da sallar Juma'a a wannan rana da mayakan nan na Boko Haram masu ƙunar bakin wake suka tayar da mamabamai tare da buɗe wuta akan masallata. Hakan ne sanya aka samu mutuwar mutane da dama da wasu suka bata, wasu kuma suka jikkata a nan jihar Kano lokaci guda. Akalla mutane 300 sun rasu bayan waɗanda suka ji munanan raunuka. Kabiru Ado Bage na ɗaya daga cikin wanda wannan mummunan hatsari ya rubuta da 'ya'yansa, ya kuma shaida wa Taska irin yadda ya ji. Allah ya gafarta musu, amma mu a gidajenmu ba mu san ranar da wannan al'amari gaskiyar magana zai bar kanmu ba, inda irin wannan rana ta zago waɗanda kuma suka yi raunuka, wanda har rana irin wannan ne na san waɗanda suke fama da raunukan da suka yi wallahi al'azimu ba su warke ba, kuma suna nan yau shekarar nan 10 mun sani. Allah ka gafarta musu, waɗanda kuma suke ta fama da cututtuka akan sakamakon wannan Allah ka ba su lafiya. Da fatan Allah ya kare Kano daga afkuwar irin wannan haɗari a nan gaba. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai. To a gaida Munzali, Allah kuma ya kiyaye faruwar hakan a nan gaba. Abin mamaki dai aka ce baya karewa a duniyan nan. Masu sauraro duk da irin bincike da dokoki da tsaro da ake sakawa kafin a shiga jirgi, sai ga wata mata ta laɓe a cikin jirgin tun daga birnin New York zuwa ƙasar Faransa. Sai dai fa tuni asirin matar ya tonu. To domin jin yadda aka haihu a ragaya, ga wakiliyar Taska Fatima Alkasir Nurainu Gwammaja za ta warware mana tsare da abawarsa.
Ita dai wannan mata wacce aka sakaye sunanta ta hau jirgin ruwan ne na Delta Airline daga filin jirgi na New York zuwa Paris. Sai dai wani abin mamakin shine ta hau jirgin ne ba tare da tikitin hawa ba, sanin kowa ne dai ba wanda zai hau jirgi sai yana da tikiti. Duk da irin tsaron da jirgi ke da shi, sai dai wannan mata ta tsallake na'urar tsaro da takardar tantance masu hawa jirgi. Dubin matar ya cika ne ta hanyar wani faifan bidiyo da ɗaya daga cikin fasinjojin ya saki a shafinsa na sada zumunta, inda ya nuna lokacin da matar ta hau jirgin. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron jirgin shine ya hango wancan faifan bidiyo, kuma ya lashe takobin cewa sai wannan mata ta sauka daga wannan jirgi. Tuni dai fasinjojin da ke cikin jirgin suka roki alfarmar da a bar matar har sai jirgin ya sauka, kana daga bisani a yi mata duk hukuncin da ya dace. Bayan jirgin ya sauka ne a ƙasar Faransa, dubun waccan mata ya cika, inda masu tsaron jirgin suka lashi takofin cewar sai an hukunta wannan mata, domin kuwa ta tsallake ka'idoji da doka na hawan jirgi. Hausawa dai kan ce duk tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan duka. Fatima Alkasim Nuraina Gwammaja a Taskar Labarai. Fatima Al'aida ma aka ce shi ramin ƙarya ƙurarre ne. Wani bafulatani da ya ziyarci ɗakinmu na Taska tun daga jihar Adamawa ya ce shi tun da yake a rayuwa bai taɓa ganin gari kamar Kano ba. Kuma wannan bafulatani raskwana ne uwar lissafi. Wakiliyar Taska Hajar Attahir Jibrin za ta warware mana tsare da abawarsa. Bafulatanin wanda ya zo ɗakin Taskar Labarai rike da zabgegen carbinsa da madubi don duba fuska da kuma wandonsa ka haye ruwa da takalminsa ka taka rogo. Ya ce ya fito daga garin Modibba Adamawa, ya kuma ce shi fa tun da Allah ya yi shi bai taɓa ganin gari mai kyau kamar Kano ba. Ashe dai Kano aljannar duniya ce, in ji Bahilatani. Sinana Aliyu Abubakar sunana. Daga ina kai taho Kano? Daga Adamawa in zo a Kano nan. A Kano abin da ake faɗa haka ne, akwai manya-manyan gidaje sun birge ni da kyau, kuma akwai hanyoyi da an ke tsara an ka goga da kyau sun yi kyau a cikin birnin Kano. Bayan kuma gine-gine sun sha fenti da ado da kyalkyali da komai. Ka ci burodi? Na ji ma abin da hibiredi ai. Yawwa. Allah da baiwa yake, ashe dai wannan Bafulatani shi ma wata ƙaramar raskwana ce, uwar lissafi, domin kuwa zai iya faɗa maka adadin kwanakin da ke cikin shekara da kuma awoyi tare da mintuna kai har ma da sakunkuna. Ga dai tattaunawarsu da munzali. Kamar bangaren shekara 50 za a hidda kwana 18,000, za a hidda minti miliyan 25 da minti 900 da minti 20,000. Shekara 50 za a hidda sakan biliyan 1 da sakan miliyan 500 da sakan miliyan 55 da sakan 500 da sakan 55,000 ne. Munzali ya tambaye shi idan aka baka naira biliyan 2 ko shekara nawa zaka iya kashe ta, kuma nawa zaka kashe kowace rana? Biliyan 1 idan an baka ita kullum ka kashe 30,000, sai ka yi shekara 92 da wata 7 da kwana 3, saura 10,000. To ka gani ko? Ka kenan a kaddara kudaden wato yawa gare su kamar tiriliyon 1 a raba mutum miliyon 70, tiriliyon 1 a raba gida miliyan 70, za a hidda naira biliyon 14 da naira miliyan 200 da naira miliyan 85. Akwai ragowar naira miliyan 50 har ya gwajiya a mutum miliyan 70 din. Bafulatanin ya yi kira ga gwamnatin Kano. Ina kira ga gwamnatin Kano ta taimaka da irin mudin a agaza a san ta yadda za a yi a taimaka musu su samu bangaren makarantar boko su shiga su kama karatu. To da fatan wannan Bafulate ya koma gidansu lafiya. Hajar Attahir Jibril a Taskar Labarai. To yanzu kuma sai wata baiwar Allah da ita ma ta shigo ɗakinmu na Taska, inda ta ce ita 'yar asalin ƙasar Ghana ce, amma tana da 'yan uwa a wannan gari namu na Kanan Dabo. Don haka ta taho Kano tana sana'ar sai da abinci. To yanzu jarin nata ne kare ake kuma binta bashi. To ta ce dai ta yi ƙoƙarin biyan wasu daga cikin bashin da ake binta, inda kuma a yanzu take neman bayan Allah da su taimaka mata da kuɗin da za ta koma can garin nasu na Ghana. Kuma kuɗin motar da za ta kai ka Ghana an ce sai an kashe kusan naira 150. Don haka take neman al'ummar Annabi da a taimaka mata. To na Allah dai baya yawa kuma baya kaɗan. Da fatan za a taimaka. Muna siyar da kujerar katifa ga wanda ke kaunar hutu. Muna da so don kafinta da ke kujeru don hutu. Uniform muke kullum mu ne ba mu yin ta shiga burtu. Dan uwa daure da hure ba ni san ka da babatu. In ka tashi ka nemi katifar uniform ta yi mara. Uniform ma dika losa. So gare mu akwai sauki. Uniform mun sanya kwafa. So gare mu akwai sauki.
akwai ta asibiti. So gare mu akwai sauki. Uniform akwai ta student. So gare mu akwai sauki. Uniform da ciwon baya. So gare mu akwai sauki. Gaskiyar mu da ingancin mu shi yasa in yaba kai suna. Uniform kike kullum ke ce ina katifa bayan ki. Maza da mata ku nemi katifar uniform ita ta suna. Duka masu sauraron mu a nan shirin na taska zai sanya aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullun na rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Nura Isa Ado ya kasai ne ya tattara mun sautin zuwa gare ku. Ni da na jagoranci shirin Jamilu Sani Darma nake muku fatan sai mun haɗa a shiri na gaba da yadda Allah.